Alhaji Hamma mai martaba sarkin ci gaban buzaye na Afirka ta yamma ya ce lokaci yayi da yaren buzaye tare da rubutunsu wanda ake kira da tafina ya samu matsayi a cikin ƙasashen Afirka da duniya baki daya. Sarkin ci gaban buzaye na Afirka ta yamma ya yi wannan magana ne a Isakan da ke ƙasar Burkina Faso yayin wani taro na kungiyar buzaye ta duniya baki daya. To sai dai Alhaji Hamma ya kara da cewa asalin buzaye daga kasar Habasha suka fito, lamarin da ya ce yaren buzaye da na Habasha na shiga da juna, balma kamar uwa da ya uba da suke da 'yan kasar Habashan. Haka zalika Alhaji Hamma ya ce buzaye na cikin mutanen farko da suka karbi addinin musulunci a nahiyar mu ta Afirka, duba ga dangantaka da ke tsakanin buzaye da 'yan kasar Ethiopia. Sarkin ci gaban buzaye na Afirka ta yamma ya nuna manufar kungiyar buzaye na duniya baki daya, inda yake cewa manufanmu shine mu sa yarinmu da rubutunmu a cikin al'amuran duniya duka baci daya, tunda mu kakanninmu sun fito Ethiopia ne. Zanen Ethiopia shino ne zanenmu, yanda Ethiopia suna zanen na haka nan ne mu kuma muna zane. Maganan Ethiopia da maganan buzaye yana kaman fanti da asanti, haka ne muke, saboda shi mu kabila ne ba karamin kabila ba. Zan yance kuma da musulunci ya zo duniya ma mu ne farko mutanen da muka karbi musulunci. Da sahabbai annabi suka yi hijira suka je Habasha, Ethiopia, mu muka karbi musulunci farko. Saboda shi mu da 'yan Ethiopia mu duka kaka guda, uwa daya uba daya. Yarinmu, al'adanmu, tabiyanmu, kominmu da mun yi kwana, ma gaskiya yanzu mun tashi kwana. Yanzu haka kasashen da suka amince ma da abin, gwamnatin Egypt da kanshi sun amince su kaman za a sa tafina sunan rubutunmu. Egypt ya amince, Libya ya amince, Algeria ya amince, Morocco ya amince. Muna son sauran kasashen da suka saura kuma insha Allah su kuma su amince da abin da muke so mu yi. Haka zalika ya ce ba a yau aka fara wannan taro ba. Taron gaba yanzu muka fara yin shi ba. Mun fara yin shi daga Ghana a cikin 2008. Bayan wannan 2019 muka je muka yi shi garin Niger, can garin Agadez. Nan ga kuma Burkina mun zo mun yi shi departement de gorom-gorom Isakan muke magana ga yanzu haka. Taron da gaskiya taron ya yi taro, kuma kungiyan yanzu ya zama kungiya. Yanzu duniya duka baci daya ma, in ce inda tamajak ya ce duka, kamar in ce inda buzaye ya ce duka, duniya duka sun amince da mu yanzu haka. Sun fahimci manufan da muke yi, kuma sun kawo taimako kashashe daban-daban. Yanzu kudin da muka tara a cikin wanga kungiya ba karamin kudi bane, shi yasa kungiyan gaskiya yanzu haka abinda ya faranta min rai sosai shine wannan abu. In za a yi tafiya da kungiya ya kamata kungiyan na da karfi. Yanzu alhamdulillah Allah ya ba mu karfi sosai. Yanzu kashashe da dama suna tare da mu. Mun cire mutum guda ya zama president yana leading mu duniya duka baci daya, wanda ina cikin matsayin na West Africa, ko in ce Africa ma, na ci gaban wanga kungiya, ko in ce na ci gaban buzaye gaba daya. Daga karshe kuma Alhaji Hamma ya ce za su yi kokarin gina makarantu a duk fadin Afirka domin koyar da yarensu na tafinak. Kungiyan ya yi alkawali za mu gina makarantayya cikin Afirka duk inda mutanenmu ya ci, kuma sai mun sa wannan karatunmu da kalmanmu da Ingilishiya inda Ingilishi ne da Arabic, inda French ne kuma mun sa French da Ingilishiya da tafinak. Haka muke so mu yi shi. Kuma sunan asalinmu shine tamajak, ko wayansu suna ce buzaye, ko wayansu suna ce balla, kuma asalin sunanmu shine tamajak. Kaltamajak kuntu tamajak, tamajak duka tamajak ne, mu duka guda ne. Yanzu haka mun kama juna duniya duka baci daya, kuma kungiyan yanzu alhamdulillah 2021 insha Allah taron zamu yi shi Niger ne. Ina gode ma Allah, ina gode ma sarkin Kumashi Otunfo Osei Tutu da Seke, don su ya ba iyayenmu waje muka zamana hal muka samu wanga karuwa. Jikokin da muka tashi mu mun samu wanga daukaka. Alhamdulillah yanzu haka duniya duka na kallon mu. Murya kenan na Alhaji Hamma, wato sarkin ci gaban buzaye na Afirka ta yamma
a garin Isakan da ke kasar Burkina Faso yayin wani taro na kungiyar buzaye ta duniya baki daya.